Maman Kwaila ina za ki je? Na fito ne zan je anguwa. Wanka? Ni ban ce wanka ba, anguwa na ce zan je. Ai ki je unguwa ina Kwaila? Kwaila tana gida. Kwankwalati. Kwankwalati? A'a, kwalban giya. Ai ki je unguwa ki ba Kwaila a gida, ki tafi da bacci mana. A'a, ni ba zan je da Kwaila ba, zan je anguwa na bar ta gida ta min girki. Kwaila ta iya girki, na ji kin ce girki. Sosai ma? In je in same ta a gida? A'a, ban kai ka sake ka je min gida bana nan sai na fasa maka kai in na dawo. Me za ka je yi wurin Kwaila bana gida? Kika ce? Na ce me za ka je yi wurin Kwaila bana gida? Ta iya girki, zan je ci abinci. A'a, ba zan baka ba. Ba zan baka ba, kar ka je ka ci min abincin gida. Ehe, kuma na sake na ga kafa ka gida ta sai na karya ta. Maman Kwaila kin fi Kwaila kyau. Allah da gaske? Allah ku turo a baku aure na. Ki turo a baki aure na. Ka ce? Ake ji ke ma. Ni ba na ji. Kin zama kurma. In dai magana ne akan auren ka ba na ji. Ba ki aure ni ba. Wallahi kurman nan baka jin magana. Ai ni sai dai na aure kakanka ba kai ba. Kanka waye kanka? Kakanka na ce kai kakanka. O kakanka. Kai ba kakanka. Ki sha magani, zan ki gida. Inna lillahi. Kin dawo. Kai kurma ina zan samu abin duka ne. Kin dawo Maman Kwaila.